Ya nago. Kai yan wancan mara kin ne gina akwali. Kin gina ni mama. Assalamu alaikum. Mama, wa alaikum salam. Ya. Uma. Goran ba. Ade uma. Gire ba gire wa shi. Yo. Kin da kare mani ya. Kin da yawa. Salamu alaikum. Ayya ma ni kan duwa ni ma buru. Goran ba ya na. Ayya. Yo awa a shan mare zaka ki sirana. Yo yanzu ne lacin da zakin. Ci ja kare sama sabka da mangara. Kai da ka usuwa ne. Barka. Alhamdulillah. Ai. Fatan bunguna ne ha. Gashi kin da bika da ta kokwa wai da ne da iske ta moyen da kare ko. Da su mare. Tujani Musa ide. Tijjani Musa Karim? Shi ma Kai ya ji famare. Da kamar biya kurun ne ne. Ku kuma kula shi da kina noma. Kuma allo shi China na dare. China turu bulalar da turu. Yo asu kana ne. Mu ko karata ma. Alama Tur au karabka lon. Karabka gamiya da share mi. Sun zure na da su kin sharu ma. Da sun zo da kam kura kam ganabi. Go am kura rumare. Sai am gargajiyan da ka juya da kur gwamnatin sama shi bai ko ton darumi Libya lani miya shi bai Chad ni miya shi bai Niger ni miya shi bai Nigeria ni miya shi bai kai makaso san maso miya kamar da son shi bai yo shi an da su man kam gana dai kankari na abikin din Gabon ni shaci ruko Gabon ni labka awura wala ko ta sharu man guda ne awaji an danya ga cimcin jar an dai kamar non yana jimbo liyo mamorero Adi shawarin gina kuduma. Lemar morero. Shawarin gina kuduma. Dunya jalab na ruma. An dira wata pilla nan da banya. Gudun ma bai bai. Yewa ne ruwa mare. Awo dole ya lemar kamure ya so shi na din dai. Bele shi bai da. Godija. إدريس ألوم في هذا ذاك الوقت طبعا كان بندقية ما في لكن ريلاسيون السلام عليكم. يعني السلام عليكم. كلامية الله أكبر. كمان زيرا. لا ركيا. بركة. الحمد لله. كلاسري. دمدا. كوزو. كلاسري. بركة. الحمد لله. ده عشم. كليواتري. الحمد لله. يا الله. بركة. نمرو. حاول ديناي مري كرمي. ni mana. Kuma da suna malamin haure ne ma. Wanda suna addi mabiya. Yawa. Ni haura kaddana ne be. Yawa. Yo a futu biya sambi soron ya hawar ya kwaljin ba. Hawar wa kajiba. Yawar mana karwango wa bordam ga gashi kwati. Yawa. Kila Tijjani Musa Alkanami. Kila gashi kwati ya ayi ma ande aula kila zin guno yana so ba. Wai ayi rol jiya ni mamari. Ai zo ina tun kwani ma. Aure an da sunna ne. Aure ne Tujani Musa Alkanami ya ne. Kuma ma to kashi. Kuma gare ba. Ai. Yau wanda ya ne? Shi Tijjani Musa